abin ba za mu daina faɗin shi ba. Matuƙar ni ne zan karanta littafi in yi bayani, to ko dai ka tashi ko ni in tashi, amma sai na faɗi wannan abin da nake fahimta. Jama'a muna gane wannan abin nan da na fahimta haka zan faɗe shi. Babu waɗanda suka rena malami irin ahlus sunna. Ina ganin akwai ɗan uwa babban malami Profeso Mansur Isa Yalwa ko ya yi magana kan wannan rashin kunya da tsagerancinmu, ko ba ku ji kasar ɗin ba? Dr. Mansur Isa Yalwa akwai wani kilif na kwanan da yake yawo wanda ya magana kan tsagerancinmu da rashin kunyanmu ga malamanmu manya. Yanzu misali, sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri, sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Sale, mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Sale raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya izala sai in zauna ce zan mai raddi. In ma raddin za a mai, ba malamai daidai shi? Ko kai gidanku ba babba? Gidanku ba babba? A da ko da magana mutum ya wadda bata dace ba za a yi magana da shi, to duk ƙanana a gidan ba wanda zai magana, babba zai je magana da shi. Idan magana ta maza ce maza ke magana, idan magana ta yayye ce su za su yi magana. Amma yau ahlus sunna wal jama'a